Malam Muhammadu sunusi na biyu kuma yanzu haka da shi da tawagarsa sun tashi sun fita baya da suka gabatar da jawabi kuma shi kansa mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu sunusi na biyu ya musu jawabin godiya wato kuma yabawa tare da kira gare su. To mai sauraro kasan fada daban da sauran gurare, wato guri ne wanda ake gudanar da ladabi da kuma biyayya tare da wato nutsuwa ko kuma samar da cikakken wato sauraro a shi wannan guri, kasancewar idan mai martaba sarki Malam Muhammadu sunusi na biyu yana jawabi ko kuma yana wani kintsawa, to fadawa ne suke yin kirari da kuma wato umarni. Abdullahi Isa na ga mai martaba sarki da shi ya bayani ya kamata mu bayyana masu sauraro ko su ne. Da farko dai suna na Abdullahi Isa, kuma tare muke da abokan aiki akwai Abba Isa Muhammad da kuma Bashir Shafa'i, wanda za mu kawo muku kai tsaye yadda ke hana yanzu a fadar Malam Muhammadu sunusi na biyu. A yanzu haka masu sauraro kamar yadda kuke gani mai martaba sarkin Kano ya fice daga cikin wannan tsoro wanda ake tunani daga yanzu zuwa kowane lokaci kuma ake tsammani zai je taro wato babban bako da ake tsammani zai iso wato mai girma mataimakin shugaban kasa wato Farfesa Osibanjo. To Abdullahi Isa kasan mai sauraro zai yi dakon ya ji menene abubuwan da shi mataimakin shugaban kasa idan Allah ya kawo shi lafiya zai gudanar, ko kuma abubuwan da zai wato dalili ko kuma makasudin kawo ita wannan ziyara. Kamar dai yadda nake iya gani Abdullahi Isa, akwai manyan baki kuma da jami'an tsaro musamman tun daga hanyar da za ta sada ka da kofar kudu ta wannan masarauta ta Kano. Yaya ka kalli wannan al'amari? To gaskiya kamar yadda na gani kuma ka gani kuma kusan duk wani wanda yake wannan waje yake gani, akwai cikakken tsaro wanda jami'an tsaro sun taso tun daga nan hanya da ya fito daga nan gidan Murtala kenan zuwa nan kofar kudu gaba ɗaya za ga babu komai sai jami'an tsaro da suke kula da yadda al'amura ke gudana. Kuma yanzu a nan dai kusan har nan zuwa fada mai martaba sarkin Kano akwai jami'an tsaro ta ko ta ina wanda suka hada da 'yan sanda da jami'an hukumar tsaro ta DSS da sauran dai jami'an tsaro suka hada civil defense da kuma su masu baiwa wato wannan fada na mai martaba sarkin Kano tsaro. Kuma yanzu haka kamar yadda masu sauraro suke gani, shi dai mataimakin shugaban kasa Farfesa Osibanjo ya taho Kano a yanzu haka yana nan cikin birnin Kano kuma yana kaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar Kano ta gudanar wanda suka hada da cikin gadoji da dai sauransu. To ka san daga kowane lokaci zuwa yanzu ake tsammanin cewa zai kare sunan fadar mai martaba sarkin Kano. Ka san al'ummar jihar Kano ba daga nan ba, duba da yanayin da zaka ga yadda al'umma suka fito kuma suke nuna wato ladabi da biyayya da kuma ga mai martaba matuni ya karaso ya dawo ba ya dawo cikin fada
to mai kallon mu mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu ya dawo ya sake zama a wannan fada, wanda kuma gashi nan kamar yadda ake ji yanzu haka ana karɓar Malam Nazir da 'yan uwansa daga wato a ofishin ma'aikata ko kuma ma'aikatan fadar mataimakin shugaban kasa, wanda suka gabatar da kansu ga mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu, wanda kuma yanzu haka kamar yadda sanarwa ta gabata tuni ana dakon isowar shi wato mataimakin shugaban kasa Farfesa Yemi Osibanjo, wanda ake sa ran zai kawo ziyara nan jihar Kano domin buɗe wasu ayyuka da kuma ziyartar masarautar Kano, wanda yanzu haka kamar yadda mai kallon ne ke gani ana zaman fada ne a fadata mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu. sauraro kamar dai yadda kake ji ana ci gaba da zaman fada a fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu, inda ake iya jiyo amon ko kuma kirarin fadawa da kuma manya-manyan wato masu gudanar da al'amura na ita wannan masarauta ta Kano, wanda kowane lokaci da ke yanzu ana tsammanin ko kuma dakon karasowar shi mataimakin shugaban ƙasar nan Farfesa Yemi Osibanjo, wanda zai samu halartar ko kuma ake sa ran zai halarci fadar ta Kano bayan buɗe wasu daga cikin aikace-aikace da gwamnatin Kano ta aiwatar domin inganta rayuwar al'umma ko kuma samar da ci gaba a yankuna daban-daban. Kuma kamar yadda ake iya gani haka masu kyamara ɗin nan na CTV sai dai na ga wannan yana
can nan gurin ba shi guri ya wuce. Muhammadu da wannan ba yana zuwa da kyamara abokin ta kamar dai yadda kake ganin mai sauraro ana ci gaba da gudanar da zaman fada a fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu, wanda yanzu haka kamar yadda kake iya jiyo aman sauti ne na makaɗan fada. Abdullahi Isa na ga kana fara'a da ai wato abba kamar yadda ka sani ne kamar kullum yadda aka saba al'adar wannan fada ce ganin cewa duk lokacin da mai martaba sarki shi wannan wato zaure nashi da yake karɓar baki wato za ka ga makaɗa da sauran mutane akan zo a kawo gaisuwa kamar yadda gani yanzu wasu ne daga cikin al'ummar gari suke shigowa suke zuwa su kawo can Kano Malam Muhammadu Sunusi da ake na tsammanin wato mataimakin shugaban kasa farfesa mai ba wanda zai so wannan kasan wani ƙarin abin sha'awa shine yadda kusan dukkanin hakimai da suke wannan masarauta a iya cewa ga baki ɗayansu sun samu halatta, wanda yanzu haka irin zaman da ake zaka ga zama ne na ban sha'awa da kuma girmamawa da mutunta juna, wanda zaka ga kusan kowanne daga cikin waɗannan hakimai ya san ina ne gurin da zai zauna, kuma kamar yadda kake jiyo aman wannan sauti da zarar an yi umarni da dakatar da wannan sauti za ka ga an tsaya cik ba tare da wani wato inda ba. to amma kamar da kake gani dai har yanzu wannan fada ne a cikin take da baba kasan wani abun burgewa shine yanda shi ne busar yake busar su kuma suna fassara abin da yake busa, wanda in dai ba wanda ya san me busa take nufi ba kaga wani babban al'amari ne wanda zai ba mutum wahala matuƙa ya fassara me ake busawa. ai wato dama idan ka lura shi waɗannan dama mawaka ne na da zata ba su kuma suna da ƙwarewa sosai a kan abubuwan da suke ko da haka babu abin mamaki idan har sun fuskanci gaban wato ba da kowa ne gaskiya zai zauna a ce ya fuskanci abin da suke shawara sauri ba sai dai su da kawai dama suka saba inda su kaga shekara da shekaru ana gudanar da wannan al'amari, kuma kamar yadda muka jiyo a suna wake shi ne martaba sarkin Kano Malam Muhammadu suna biyu, wanda kuma to kaji an ce ga martaba sarki yana bayar da umarni kamar yadda mai kallon ne ke iya ganowa, kuma nan ba da daɗewa ba wala Allah za ka ji wannan umarni da yake bayarwa ɗin an dawo an bayyana shi ga al'umma. Wata Allah isa ka lura da wani abu da yake cikin ita wannan fadar, inda za ka san cewa lallai sarauta fa wani babban al'amari ne Allah isa, kasancewar za ka ga yadda ake mutunta wato wannan gida da kuma zaman fadar, za ka ga kowa ya san ina ne gurin zamansa. Wato Allah isa abin da zai riga burge ka shine yadda ake shigowa wannan farfajiya a yi gaisuwa kuma a fita, sannan ga fadawa kamar yadda nake iya gani za ka ga sun yi rukuni wanda kuma dukkanin zaman da za a yi a irin wannan yanayi za ka ga ana zaman wato babu irin zaman nan da za a iya cewa ko a hargitsa ko kuma a cakuɗe, an yi al'amari da cikin tsari
wanda kuma wato matuƙa zai nishaɗantar ko kuma zai ƙayatar da kallo ko kuma wanda ya samu halartar wannan guri. Amma Allah isa ka lura da yadda yake busa wannan abin mai kama da kaho. Abba kamar yadda tun farko maka faɗa shi wanda na gaya ma mai busa da shi da tawagar ta wato makaɗa ne waɗanda dama na wanda ba su Kano malam Muhammadu kuma tun farko ɗazu ka yi maganar wato zama na hakimai da sauran madawa a wannan wato zama ne bisa wato ana zama ne bisa tsari girma zuwa girma wane ne ya girman mukami in ka lura da daga farko zuwa ƙarshe za ka ga a wannan layi wato zama suke bisa tsari na yawan girman mukamaka a kasan shi mukami na wato sarauta wato akwai mukami kamar yadda ya fara daga kan wato da girma ga laliman Kano kan lura dama a Kano mukami mafi girma shi ne ga lalima zuwa wambai daga nan har zuwa kan sauran hakimai gaba kuma da yi zuwa da Kano da sauran waɗanda suke da sauran wato sarkin bankaro da dai sauransu wato wannan makami ne wanda dama kowa da matsayinsa da yake daga nan zuwa da shi yasa za ka ga da an zo fata ma za ka ga kowa ya san gudu zamansa kuma kullum su sauran da fadawa ai za ka ga cewa fadawan masu da buga za ka ga dattawan wanda su kuma da su ya ta nan ta gaba yayin da su sauran wanda suke da ƙarfi kuma suna bakin kofa kofa baya sun nan zauna wannan shi ke nuna cewa akwai tarbiyya akwai nuna waye gaba amma sauran ba tsakanin fadawa da gaba a wannan fada ka san mai kallon mu da sauraron mu da ce yawancin al'umma za su dinga koyi ko kuma su dinga gudanar da irin waɗannan abubuwa da muka gada iyaye da kakanni da matuƙa an samu ci gaba kasancewar yadda za ka ga wato ana mutunta juna ana martaba juna. Abdullahi Isa idan za ka iya tunawa ko da a da can baya ai hatta da mai unguwa za ka ga martaba da kimar da ake bashi ba kaɗan bace ba, wanda kuma a cikin irin wannan yanayi kuma lokaci da muke ciki akwai buƙatar wato su kansu sauran al'umma su dinga waiwayar irin waɗannan al'adu namu da kuma yadda ake mutunta juna ko kuma yadda ake mutunta su masu sarautar. Kasancewar idan ka duba shi mai martaba sarki malam Muhammadu Sunusi na biyu kaga ai yayi zama ne irin na sarauta da kuma zama na isa, kuma ya ka ga yadda su kansu madawan ana kirari ana wato kalamai ko kuma jawabai irin na fada a san suna cewa ne gyara ginsu da kyau hauni da dama, wanda za ka ga a tada waɗannan masu kaɗe-kaɗen nan wato na fadar da zarar an musu magana ko kuma an wato umarni da a dakatar ba a ƙara koda daƙiƙa guda za ka ji gurin yayi sai. Wannan kuma al'ada ce da mata masarauta idan zan iya tunawa ko kuma in ka waiwaya a baya ai akwai sarkin kotu wanda shi ma ya buga kutso kafin fitowar mai martaba sarki malam Muhammadu Sunusi na biyu. Haka zalika akwai yan bindiga wanda su ma na iya ganin su, kuma ko da fitowar mai martaba sarkin malam Muhammadu Sunusi na biyu ai idan ka lura mai kallon mu a duk da cewar watakila ba mu kawo muku yadda fitowar ta kasance ba, amma ya fito ne akan farin doki sal wanda kuma ya yi shiga ta farin rawani da kuma riga wacce kala za mu kira wannan rigar da Abdullahi Isa. Wannan wato kalar rigar za a ce kalar wato zinare. Kalar zinare mai ratsin baki. Zinare ne da ratsin baki kuma a jiki da nan fari-fari. Ga kuma takalmin da ake ce masa wato ne wannan su. Wannan kasan abin sai su. Abin ne sai wato irin takalmin da kamar na wannan din jimina, kamar na fatan jimina, gashin jimina. To ga wasu salon mawaka wannan yanzu kaga bayan kamar da alama sarkin kotsan ne yake buga kutso a daidai wannan lokaci. Bar mu dan waiwayawa masu sauraro su ga yadda ake wato kada shi wannan kutso.
to kamar yadda kake kallo mai sauraro yanzu haka mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu ya tashi zai dan wato kintsa ko kuma sake wato shiri ko kuma dada kintsawa, wanda kamar yadda kake iya gani akwai guda daga cikin manya-manyan wato masu bawa masarautar nan gudunma ko kuma hidimta mata ya zo ya wato dan yi wa mai martaba sarkin wani bayani wanda na sirri ne, kuma daga bisani suka tashi zuwa wato ciki. Abdullahi Isa, ga sarkin kotso yana ci gaba da kada kotso a fadar mai martaba sarkin Kano. Kano Alhaji Abbas Dalatu kenan, guda cikin wato wannan martaba sarki Muhammadu Sunusi na biyu. Kamar yadda kuma mai kallon mu kake jewa ga sarkin kotso yana ci gaba da kada kotso a bakin fadin sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu. Yadda kake ji sauraro sarkin kotso kenan yake ci gaba da kada kotso a Allah ya ba mu sarki a Kano ya bai Sunusi mun auna arziki. Allah ya ba mu sarki a Kano ya bai Sunusi ana wanda san Kano ba ya mai kira masu sarkin Kano Sunusi yanda kan mu da ransa
To mai kallo da sauraron mu dai kai tsaye muna nan fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu, wanda ake ci gaba da zaman fada kuma ake dakon tarar mataimakin shugaban kasa Profesa Yemi Osibanjo, inda muke kawo muku wannan al'amari kai tsaye a shafinmu na Facebook bisa dafawar abokan aiki Abdullahi Isa da kuma Bashir Sharfadi, sai kuma ni Abba Isa Muhammad wanda muke tare da ku daga nan fadar masarautar Kano, wanda Malam Muhammadu Sunusi na biyu kuke jagoranta. Kuma kamar yadda kuke iya jiyowa, wato tashin sauti ne na wasu daga cikin makaɗan fada, wato inda ake kiɗan kutso a daidai wannan lokaci kuma ake waka ta mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu. To kamar yadda mai sauraro ko kuma mai kallon mu kake gani, yanzu haka sarkin taushi ne zai matso domin dai shi ma ya gabatar da nashi waken ga mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu. Kuma kamar yadda aka sani, waɗannan makaɗa suna cikin makaɗa waɗanda suke na al'adar Malam Bahaushe ne, kuma kayan kiɗan Bahaushe ko kuma in ce kayan kiɗan gargajiya, wanda yanzu haka kamar yadda ake iya jiyowa, wato kiɗan taushin ne ga shi nan fara, yayin da kuma ake ci gaba da dakon wato fitowar mai martaba sarki Malam Muhammadu Sunusi na biyu. Bye.
yanzu haka kowane lokaci daga yanzu ana sa ran shigowar shi wato mataimakin shugaban kasa farfesa Zuwan Osibanjo kasancewar naga ƙarin da jami'an tsaro sun fara da wato ga mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sunusi na biyu a yanzu haka yana fitowa domin dawowa cikin farfajiyar wannan fada mai albarka.
yara kimtsa alkhairi yara kimtsa alkhairi to Abdullahi Isa ga mai wata ba sarki ya dawo. yara kimtsa alkhairi yara kimtsa alkhairi mai nasara sauraro kamar yadda kake gani dai wannan tawaga ce ta fi da bodo a nan fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Muna ci gaba da kawo muku kuma yadda take da kama da nan fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, yayin da ake ci gaba da jiran mataimakin shugaban kasa Farfesa Mai Shimba da wanda ya jihar Kano domin wato kaddamar da wasu ayyuka na kasa. Suna na Abdullahi Isa kuma tare da ni akwai Abba Isa Muhammad da Bakwai wanda kai tsaye da kuma Buhari Isa wanda tare muke kawo muku wannan shiri da kuke gani kai tsaye daga fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma yanzu bayan fita da mai martaba sarkin Kano ya dan zagaya cikin gidan lokaci da shi ya dawo ya zauna ya ci gaba da zama wanda duk ga jami'an tsaro da nake waɗancan suke dan tattaunawa. Allah Isa da alamu shi mai girma mataimakin shugaban kasa Farfesa Zuwan Osibanjo kowane lokaci daga yanzu zai iya shigowa cikin ita wannan fada, wanda da alamu wanda nake iya hangowa yanzu wato jami'in tsaro ne na farin kaya wanda yake kokarin tabbatar da wato tsaro ko kuma gudanar da aikinsa yadda ya kamata, kasancewa wato naga Abdullahi Isa yana irin kyale-kyalen da caje-caje inda wato ina ganin mutum kujerar ai ita ce wanda mataimakin shugaban kasar zai zauna a kanta. To kaga kuma dama waɗannan jami'an tsaro dama na farin kaya duk lokacin da wani babban mutum da suke kula da shi zai zo irin wannan waje sai sun zo wato sun yi surveying wato sun duba su tabbatar da tsaro da kuma cikakken yadda wannan waje yake. Bayan sun yi kuma zuwa kowane lokaci suke zuwa. kaga wani sabon al'amari kuma ce su kaga jami'an tsaro su yadda suke kasa gaisuwar maimakon durkusawa sai dai a daga hannu a tsara da su haka suke girman mutane, su kasan su jami'an tsaro haka suke nasu wato ga shi dai su jami'an tsaro na civil defense kenan sun shigo sun yi gaisuwa ga mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu kuma sun juya, wanda kamar yadda nake hango ita farfajiyar wannan fada da alamu wato jami'an tsaron suna da yawa a gurin domin ganin sun ta tsefe su alamunta cewar mataimakin shugaban kasa yana gab da shigowa ita wannan fada ko kuma yana gab da wato masarautar ta Kano. lafiya salamu lafiya ya da kyau salamu lafiya da kyau salamu ya sadu salamu ya da kyau salamu ya lakin da kaji fa kirari fa wannan kirari ne da wato su waɗanda daga cikin wato fadawa na fada Kano suke yi ga shi ne martaba sarkin Kano. Wannan kuma yana daga cikin tarwatsa da bai hirar nan ana magana daga nesa to mai kallo da sauraro kamar yadda dai kake ci gaba da gani kai tsaye daga nan tashar Freedom Radio muke kawo muku yadda cike wakana a masarautar Kano a fadar mai martaba sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu. To Abba na ga koda a can waje fa na hango wato kamar jami'an tsaro su da yawa suke na ga wasu sabbin yan sanda haka da jami'an tsaro na civil defense da kuma na DSS har da yan hisba da DSS na ga sai da karasuwa suke. Wannan wani alamun da ke nuna cewa ba
daga yanzu zuwa kowane lokaci mai girma mataimakin shugaban kasa da kai sa zai iya ƙara so wannan fada ta to amma kafin nan idan ka lura wani sabon makaɗin ne ya kuma tashi yake gabatar da waka ga wannan masarauta ko kuma ga mai martaba sarki ya kamata mu dan kare na kusa da shi wanda ya idan masu sauraro su ji yadda yake wanda kuma idan ka lura za ka ga yanayin kayansa shi wannan makaɗi kaya ne na fadawa kuma irin da yan bindiga kasan yanayin nasu yana zama kala mataimakin shugaban kasa Farfesa Osibanjo zai karaso wannan fada. Kamar yadda take Isa an ba da umarni ne akan dan tsahirta kuma ga cikin dai an dora daga inda aka tsaya. Shi ne wato wannan jeji ne wanda ya jagoranci Kano daga 1819 zuwa 1946 wato sai sarkin Kano na wanda ya biyo bayan sarkin Kano Usman Majeringin wanda ya daga 1946 zuwa da 52 sai kuma wato sarkin Kano Bello wanda sarkin Kano Abdullahi Majeringin wanda ya daga 1855 zuwa 1882 to daga da kuma sai sarkin Kano Bello wanda ya daga wato 882 zuwa 1893 yayin da sarkin Kano Tukur ya biyo bayan shi wanda ya mulki daga 1890 zuwa yayin da sarkin Kano kuma wanda ya biyo bashi da sarkin Kano Sheikh Usman wanda ya jagoranci Kano daga sarkin Kano Abbas daga zuwa 1919 sai kuma aka gangaro kan lamitan Kano wato Muhammadu Zara daga Kano sarkin Kano Sheikh Usman wanda wato ya jagoranci Kano tun daga 1919 wato da 19 zuwa 1926 sai sarkin 1926 zuwa 1954 sai kuma ɗansa babban ɗan shagaje sarkin Kano Muhammadu Sanusi na farko wanda shine kaka na sarkin na wata bakwai ne watanni bakwai ne kawai kuma sarkin Kano Ado Bayero ya karba daga 1963 zuwa shekarar 2014 wanda ya rasu sai kuma shi sarkin Kano Muhammadu Sanusi na wanda ya karba daga shekarar 2014 zuwa yanzu kenan.
limamai nan wanda aka fara da limamin Kano Muhammadu Zara sai kuma wato limamin Kano Muhammadu Umar Zara. Limamin Kano na uku shine limamin Kano Usman, yayin da sai kuma Nafisatu Umar Zara sai dai kuma wato abba ban gane da cikin wannan jerin mace ce saboda suna ne limamin Kano Usman Nafisatu Umar Zara, kaga shi ne da sunan mahaifiyarsa, wataƙila ko ya juya sunan da ya zama sunan mahaifiyarsa a ya sa sunansa a gaba wani aka sunan mahaifiyar kuma sai aka dawo da shi farko da yakon a ce ya zama shi to wani limami ne na gaba bayan shi to bayan zubair limamin galadanci kenan sai kuma Nafisatu Umar Zara dai sai kuma alƙalin Kano Umaru ne Safiya Ram, bayan shi kuma akwai wato Maryam alƙalin Kano Umaru ko kuma alƙalin Kano domin fashin fadi don sanin ko yadda lamarin ke ruwan wannan kuma shi ne alƙalin Kano Aminu kenan, bayan shi sai wato Husaini kenan da kuma Maryam alƙalin Kano Umar wanda yake na ƙarshe kuma shi ne wato amma wannan bayani ne da ya kamata mu samu wasu daga cikin ahalin abin wanda za mu sabo domin ya mana ƙarin abin al'ada ta masarauta domin dai ganin wato an fito da bayanin yadda ya kamata abokin aiki ne to yanzu aka ba da kallo ko kuma da sauraron mu wato yan lafi ne suke wata tashiya a daidai wannan lokaci wanda wato abun kamar dai yadda kake jewa da wato kallon mu da kuma waɗannan a shi waɗannan iyaye ne waɗanda suka haifi sarakuna na kudu ba limamai ba ne kamar yadda muka gani wato iyaye mata ne da kakanninsu waɗanda suka haifi sarakuna ya bai aka gaida waɗannan mutane ke tashewa a wannan gini sai wanda ya gani kuma zan so a ce mutum tsarin tsakurwa masu sauraro a abubuwan da suke wakana a daidai wannan wuri kuma a daidai wannan lokaci wanda kamar yadda kake iya ganowa tashiya ta ta yan lokaci kuma suna iya ganowa shi kansa wato a cikin fadar lokaci wanda da aka yake wato cikin wannan oga yake wato tashiwa a wannan wuri. kallo da sauraron mu an ce idan rawa ko kuma idan kiɗa ya canza sai rawa ma ta canza, za ga wata rawa ake yi ta wato yan bindiga wanda sai abin da mutum ya gani dauko mu zo yanzu haka mai kallo da sauraron mu kai tsaye ina iya hango shi kansa mataimakin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano mai lura da ayyuka na musamman ko kuma aikace-aikacen ita wannan rundunar ta 'yan sandan jihar Kano wato ACP wato Abubakar Abdullahi Shika wanda shi ne da makarabansa yanzu haka suke mika gaisuwa kamar yadda mai kallon me ke gani kuma ina iya gano shi kansa wato sauran jami'an 'yan sanda da suke rufa masa baya wanda yanzu haka wato suke gaisuwa kuma suke shirin fita daga ita wannan fada.
wato wata rawa ce ta yan namiji Abdullahi Isa mai matukar ban sha'awa da kuma burgewa. amma na kamar mutanen mai ta fara ne ba kaga da ai yanda zaka ga da yanda ake kidan da yanda ake rawar wato an rike irin kasar rigar nan ana yi wacce ba su cikin Kano ma da Allah ya sa ku lura da wata dattijuwa da ke can bayan su ita ma tana motsawa. ai na ga ta iya taka rai sosai. Kasan ba wannan a al'adar Bahaushe wato wani abu ne mai matuƙar muhimmanci da kuma tasiri gami da nishaɗantarwa duba da yadda zaka ga cewar ashe Bahaushe yana da kyawawan al'adu da kuma wato kayan kiɗa na gargajiya da sauran abubuwa wanda zai matuƙar burge mai kallo ko kuma mai sauraro. Yeah.